أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي بايا هكا يوم والسلام عليكم ورحمة الله Barkanmu da saduwa a wannan yammaci na Lahadi wanda ya dace da 8 ga watan Rabiul Thani a wannan shekara ta 1424 bayan hijiran manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga birnin Makka zuwa Madina wanda kuma shine yammaci na 8 ga watan 6 shekara ta 2003 miladiya dan ci gaba da karatun littafin mu Kitabut Tauhid wannan kuma shine darasi na nawa 23 za mu tashi babu bayani shay'in min anwa'is sihri babu bayani shay'in min anwa'is sihri babun da zai yi bayanin wani abu na nau'ikan sihiri bayani akan sihiri da ta'arifin sa ya riga ya gabata a darasin da ya wuce qala ahmad حدثنا محمد بن جعفر قال حدثنا عوف عن حيان ابن العلاء ابن العلاء قال حدثنا قطن ابن قبيصة عن أبيه أنه سمع النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال إن العيافة والطرق والطيرة من الجبت ونحديث أنكر بوشر قطن ابن قبيصة دقمها يفنس قبيصة yace ya ji manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yace innal iyafata lalle razanar da tsuntsaye wattarqa da duba ko kace bugun kasa wattiyara da canfi min aljibti dukkanin su suna cikin sihiri akwai razanar da tsuntsaye da larabawa suke a lokacin jahiliya da nufin canfi idan tsuntsaye suna kan bishiyoyi mutum yana son ya tantance sa'a kan abin da ya fito yi da safe sai ya girgiza reshen bishiyar da tsuntsayen suke kai lokacin da ya girgiza wannan reshen bishiya in sun bi ta dama tafa'ala sai ya kyakkyawan fassara ya sare cewa yau akwai sa'a in ko sun bi ta hagu ta sha'ama sai ya yi munin fassara ya yi shi'umci ya ce yau ba sa'a to wannan shine al-iyafa a larabci fi'li madhi din sa'afa mudari'i ya'ifu iyafatan wa aifan masdarin sa ko al-iyafa ko al-aif fi'li madhi din sa'afa mudari'i ya'ifu wato ala wazni fa'ala yaf'ilu min babi daraba yadribu innal iyafata lalle razanar da ko zaburar da tsuntsaye dan tantance sa'a ta hanyar ina suka nufa wattarqa da bugun kasa ko duba wattiyara da canfi min aljibti wannan yana cikin sihiri kin qala aw to shi wannan hadisi wanda imam ahmad ibn hanbal ya ruwaito shi hadisi ne da yawa daga cikin malamai sun da'ifantar da shi musamman sheikh nasiruddin albani a cikin littafin ghayatul maram في تخريج احاديث الحلال والحرام ياتي حديث ضعيف اما dai kuma abinda hadisin ya kunsa na cewa bugun kasa dan da awar bayyana me zai faru gobe da kuma bayyana cewa canfi da kuma zaburar da tsuntsaye dukkan waɗannan dai kun su sun shiga karkashin waɗansu hadisai ingantattu amma a jere a kawo su duka a cikin hadisi dai shine abinda aka ce ضعيف ina fata an fahimta ta iya yiwa hadisi ya zo da wani hukunci asalin hukuncin akwai shari'a baya hana ka ce wannan hadisin da'ifi ne amma sai ka yi bayanin inda wannan hukuncin zai shiga karkashin wata aya ko wani hadisin daban ingantacce cikin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam qala auf shi auf yake cewa
Auf shine ibnu abi jamila al-abdi al-basri daya daga cikin mashahuran malamai ana kiransa auful arabi amittaccen malamin hadisi ne auf yake cewa al-iyafatu zajru at-tayri abinda ake nufi da al-iyafa shine razanar da tsuntsaye wat-tarq abinda kuwa ake nufi da at-tarq shine al-khattu yukhattu bil-ardi zane da ake yi akan kasa domin yin duba shine at-tarq ina fata an fahimta larabawa suka ce taraka yatruku ga mutumin da ya tafiya akan kasa to kuma sukan ce taraka yatruku ga mutumin da ya zane akan kasa domin yadda mai tafiya ke barin sawunsa haka mai zane yake barin layi akan kasa idan yayi zane akan ta ina fata an fahimta at-tarq kenan yana nufin zane akan kasa wal jibt abinda ake nufi da al jibt qala al hasan Hassan yace rannatu shaytan wahayin shaytan kenan shine ake kira da wato aljibt kenan wannan fassara ta al-imam al-hasan al-basri mal yace isnaduhu jayyid sanadin wannan riwayar sanadi ne jayyid wali abi dawud wa an-nasa'i wa ibn hibban fi sahihihi al-musnad minhu haka Abu Dawud da Imam An-Nasa'i da Imam Ibn Hibban a cikin sahihin littafin sa mai sanadi duk sun ruwaito wannan riwaya ta maganar Hasan al-Basri da ya fassara al-jibt da cewa shine rannatu shaytan wato wahayin shaytan an gane ku wa ibn Abbas radiyallahu anhuma qala rasulullahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam man iktabasa shu'batan minan nujum faqad iqtabasa shu'batan min as-sihr zada ma zada rawahu abu daud wa isnaduhu sahih haka an karbo hadisi daga abdullah dan abbas allah shi kare da a gare shi yace manzon allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yace man iqtabasa shu'batan min an-nujum wanda ya koyi wani bangare na ilimin taurari shu'batan min an-nujum ay shu'batan min ilmin nujum wanda ya koyi wani bangare wani sashi wani kaso shine shu'uba din ta'ifa ko aljuz'u wato kaso ko wani rabo na ilimin taurari faqad iktabasa shu'batan min as-sihr haqiqa ya koyi wani rabo na ilimin sihiri kenan zada ma zada zada zai duk yayin da ya ko ya ƙara koyan wannan ilimin taurari din to ya ƙara koyan sihiri kenan ina fata an fahimta yana ƙara zurfafawa cikin ilimin yana ƙara fadawa cikin me sihiri kenan shine ma'anar zada ma zada to shi ilimin taurari iri biyu ne akwai ilimi na at-ta'sir ilmu at-ta'sir ilimin tasiri ta yadda masana taurari ko masu ilimin taurari ta wannan fanni sukan kalli wani tauraro su ga wa aka haifa a daidai lokacin da tauraro kaza ke burji kaza ke dama ko hagu ko wuri kaza sai su ce duk wanda aka haifa a daidai lokacin da tauraro kaza ke wuri kaza to lallai ya zo duniya da sa'a zai zama mai arziki zai zama mai wadata zai zama mai albarka wanda ko aka haifa lokacin da tauraro kaza ya haɗu da kaza ko tauraro kaza ke cikin burji na kaza to wannan ya zo duniya da kafar hagu ya zo babu sa'a talauci zai same shi wahalhalin rayuwa za su same shi to wannan shine ilmun ta'sir dangane da ilmun taurari wato ilmin da ake bibitar kai kawo din taurari ko shiga taurari wani burji da wani burji ko haduwar wani tauraro da wani tauraro dan a fassara abin da ya faru daidai lokacin da hakan ta faru wato a fassara abin da cewa mutum zai yi arziki ko zai yi talauci ko zai sa'a ko zai tsiya to wannan kokarin sanin gaibu ne domin tauraro ba shi ke kawo sa'a ba sa'a gaba ɗaya daga hannun Ubangiji take subhanahu wa ta'ala an gane ko wama bikum min ni'matin fa min Allah ta'ala duk abin da ya shafi bayi na ni'ima daga Allah madaukakin sarki yake summa idza massakum ad-durru fa ilayhi tajarun sanai idan wani sharri ya same ku ko wata cuta ga Allah ne kuke kururuwa kuke daga murya dan shine yake ansa kiran mai kira tauraro baya da ikon ya kawo amfani ko ya kawo cuta da haka jinginawa tauraro kaza faruwar wani abu wannan nau'i ne daga cikin nau'ikan sihiri
duk ilimin taurarin da ya shafi wannan bangaren to shine ake fassara shi da cewa sihiri ne kuma wanda ya koyi shi ya koyi sihiri amma akwai ilimin taurari bi ma'ana ilmi tasir ilimin gane gudanar taurari din wanda da shine idan mutum yana da irin wannan ilimin zai tantance alqibla a inda yayi demuwa ya tantance gabas a inda ya batan kai ya tantance yamma ya tantance kudu ko arewa ina fata an fahimta to dukan irin wannan ilimin wanda da shine kuma ake gane fadowar lokacin sallah ko kididdigar kwanakin wata wannan wata zai kwana 20 ko 30 ko kaza ko wani 29 kai ko 30 irin wannan ilimin shi babu lafi jaiz ne ya halatta baya cikin nau'ikan sihiri don mutun yana dogaro ne ga wani abu na zahiri da waɗansu alamomi da Allah madaukakin sarki yasa domin dan adam yayi izina da su dan fitar da sakamako iri kaza dan Allah ya riga yayi bayanin wannan a cikin alqur'ani mai girma wa alqa fil ardi rawasiya an tabida bikum wa anharan wa subulan la'allakum tahtadun wa alamat wa bin najmi hum yahtadun mahallu shahid da ubangiji madaukakin sarki yace ya sanya alamomi wa bin najmi hum yahtadun ta hanyar taurari mutane sukan shiryu su gane hanyar garin su idan sun yi demuwa ko su gane gabas ko su gane yamma ko kudu ko arewa ina fata an fahimta to kaga wannan babu lafi ilimin tauraro dan wato ainihin gane alqibla ko gane lokutan sallah ko kididdiga na lissafi wannan babu lafi a kai dan ubangiji ta'ala ya riga yayi bayanin cewa yana daga cikin abin da ya ni'imta mu da shi taurari kuma daga cikin amfanin da suke mana akwai wannan domin taurari da ke sama Abdullahi dan Abbas sai amfanin su guda uku ne amfani na farko wato dan mu gane lissafi ko kididdiga ko inda alqibla take ko gabas ko yamma ta hanyar su ga wanda yake da ilimin gane haka amfani na biyu kawa da suke wa sama an gane ko inna zayyana samaa ad-dunya bi zinatin al-kawakib wato kawa da kwalliya da taurari ke wa sama cikin duhun dare ta yadda za su rage maka duhu din ya kasance duhun ya rubu saboda hasken taurari sannan amfani na uku kariya da tsaro da suke yin a sama waja'alnaha rujuman lishayatin kamar can kuma wa hifdhan min kulli shaytanin marid la yasma'una ila al-mala'il a'la wa yuqdhafuna min kulli janib duhura wa lahum adhabun wasit illa man khatafa al-khatfata fa atba'ahu shihabun thaqil kamar kuma da aljunud kan suka ce wa inna lamasna as-sama'a ko wa anna aw tikra'ar lamasna as-sama'a fa wajadnaha muli'at harasan shadidan wa shuhba wa anna kunna naq'udu minha maq'ida lis-sam' faman yastami' al-ana yajid lahu shihabar rasala tsaro da suke wa sararin samaniya ta yadda aljanu ba su da damar wani ya hau kan wani su sato maganar mala'iku irin yadda suke yi a da kafin turo manzo sallallahu alaihi wasallam a yanzu akwai taurari da suke musu amman wuta to kaga amfanin taurari kenan a sama guda uku Abdullahi dan Abbas yake cewa wanda ya karo na ba kan wannan to ya shiga gonar da ba sa shi ba ina fata an fahimta da haka manzo Allah ce man iktafasa shu'batan minan nujum faqad iktafasa shu'batan minas sihri zada ma zada wannan hadisi rawahu Abu Dawud wa isnaduhu sahih banda Imam Abu Dawud Ibn Majah ma ya rawaito shi haka Imam Ahmad dan Hanbal hadisi ne sahihi ko shakka babu Sheikh Nasiruddin Albani ya inganta shi cikin silsilatul ahadisu sahiha gargashin hadisi na 793 da haka hadisi ne sahihi walin nasa'i min hadisi abi huraira man aqada uqdatan thumma nafasa fiha faqad sahara wa man sahara faqad ashraka wa man ta'allaqa shay'an wukila ilayhi imam an-nasa'i ya rawaito hadisi daga abu huraira Allah shi kare da a gare shi manzo Allah ce man aqada uqdatan dukkan wanda yayi wani kulli ya kulla wani kulli thumma nafasa fiha sannan sai ya tofi a cikin wannan kullin ya kira sunan aldan ya tofa ko sunan wani wanda ba Allah ba ya tofa faqad sahara ko shakka babu yayi sihiri yayi tsafi wa man sahara dukkan wanda ya sihiri faqad asraka ko shakka babu yayi shirka wa man ta'allaqa shay'an wukila ilayhi dukkan wanda ya dogara da wani abu ba Allah ba to sai a kyale shi da wannan abun a ga in zai masa amfani ko a duniya ko a kiyama
wannan ko razanarsuwa ce da firgitarsuwa cewa in ka dogara abu za a kyale ka da wannan abin. To kaga duk abin da ka dogara da shi ba Allah ba gajiyayye ne, da haka in za ka dogara za ka dogara ga Allah don shi ne kamili. Zalika bi anna Allah huwa al-haq wa anna ma yad'una min dunihi huwa al-batil wa anna Allah huwa al-aliyyul kabir. Da haka yace wa tawakkal ala al-hayy alladhi la yamut, ka dogara ga rayayyen da ba ya mutuwa shine Allah subhanahu wa ta'ala. Gare shi kadai yake dogara, ba a dogaro ga wani wanda yake ba shi ba, wannan wani ko cikin mala'iku ko cikin aljanu ko cikin mutane ko cikin annabawa ko mursalai ko salihan bayi ko waliyai ko ma wanda ne, ba a dogara ga kowa sai Allah. Wa alallahi falyatawakkal almu'minun. To shi wannan hadisi ta fuskar riwaya hadisi ne da'ifi, kun fahimta da kyau, ta fuskar riwaya hadisi ne da'ifi, amma abinda hadisin ke dauke da shi zai iya shiga gargashin waɗansu ayoyin. Misali, busa a cikin wani kulli da mutum zai yi, yayi tofi a ciki, tofi irin na sihiri, tofi na kiran sunan wani wanda ba Allah ba. Wannan ayata al-Qur'ani ma ta nuna, wa min sharrin nafasati fil 'uqadi, ai al-'uqad jam'i ne na uquda. Dan nan gure yake cewa da yace cikin hadisi, man aqada uqudatan, al-uqdatu mufrad ne, al-'uqad ya zo me jam'in sa kenan. To gashi Allah madaukakin sarki ya shiryar da mu cikin al-Qur'ani mu nemi tsari daga sharrin annafasati, masu yin tofi fil uqadi, a cikin kulle kulle. Kaga tofi na me kenan? Tofi na sihiri. To kaga koda wannan hadisi bai inganta fitoncin fuska, hukuncin yin tofi a cikin kulle kulle ya tabbata akan cewa abu ne mara kyau, tun daga shi sharri ne da Allah ya shirye da mu cewa mu nemi tsari daga irin wannan sharrin ko masu irin wannan aikin. Ina fata an fahimta. Wa man sahara faqad ashraka, wanda ya sihiri hakika ya yi shirka. Wannan ai ko shakka babu, wanda ya sihiri ya kafirta. Mun riga mun karanta tun a baya, wattaba umma tatlu shayatin ala mulki sulaiman wa ma kafara sulaiman wala kinna shayatin kafaru. Saboda me yuallimuna an-nasa sihr, sun kafirta dan suna koyar da mutane sihiri. Kaga sihiri kafirci ne. Wala kad alimu laman iftarahu ma lahu fil akhirati min khalaq, kuma sun ce inna ma nahnu fitnatun fala takfur. Wato duk wannan yana nuna sihiri kafirci ne. Ko ka ce kafirci ko ka ce shirka, duk abin da yake. Wa man ta'allaka shay'an wukila ilayhi, dukkan wanda ya dogara da wani abu za a kyale shi. To aya ko hadisi da manzo sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, hadisul qudusi, Allah madaukakin sarki ya ce ana aghna shuraka'i 'ani shirk, ni ne mafi wadatar dukkan abokanan tarayya da za a hada ni da su. Saboda haka man amila amalan ashraka fihi ma'i ghairi taraktuhu wa shirka, dukkan wanda ya aikata wani aiki sai ya taranya wani tare da ni cikin wannan aikin, to sai in kyale shi da wanda ya taranya ni da shi. Kaga mun ta'allaka shay'an ukila ilayhi, fadin wancan hadisin ne shafe wannan jumla din. Ina fata kuna fahimta. Wato dai amfanin wannan shine mu gane, kar mu zo wata rana mu ce manzon Allah ya ce man aqada uqdatan thumma nafasa fiha faqad sahara wa man sahara faqad ashraka wa man ta'allaka shay'an ukila ilayhi, ya fadi wannan jumloli har guda nawa? Har guda hudu. Man aqada uqdatan thumma nafasa fiha faqad ashraka, dai kenan. Wa man sahara faqad saharaka wa man sahara faqad ashraka wa man ta'allaka shay'an wukila ilayhi, ya fadi wannan ajira cikin hadisi daya, riwayarwa ne. Sai a ce a ka jingina manzon Allah abinda bai fada ba, cewa ya fadi wannan ajira a haka manzon Allah bai fada ba, amma ya fadi wannan a ma'ana karkashin wadansu hadisai ko ayoyi da isarwa mutane ya fada. Ina fata mun fahimta. Wato malamai sukan bi diddigi kan duk abin da za a jingina manzon Allah dan a tabbatar yadda ya fada haka aka fada. Da haka idan mutum ya kawo hadisi da ka daga cikin marwayata, idan sun kawo hadisi da ka ya haddace amma yana tunanin kada kwakwalwa ta ha'ince shi, bayan ya kai karshen hadisi sai ya ce auka maqala, ko kamar yadda yake, ma'ana ko da an samu bambancin kalma daga waye ne, daga gare shi ne, ya riga ya fita da kalmar auka maqala. Abin nan da na faɗa muku shine manzon Allah ya ce ko kuma kwatankwacinsa, ma'ana dai ma'anar haka take, ko da nayi kuskuren lafazi bi taqdimi wa ta'khir, amma dai ma'anar abin da manzon Allah ya faɗa haka take. Kaga duk wannan kaiwa mutuƙa ne wajen amana ta ilimi.
da aka san malaman musulunci da ita wanda ba san ku cikin wani addini ba musulunci. An fahimci wannan ko? Wa an ibn Mas'ud anna Rasulullahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam qala ala hal unabbiukum mal adhu هي النميمة القالة بين الناس رواه مسلم دغ عبد الله بن مسعود يتي منزل صلى الله عليه واله وسلم يتي الا كسولا ركوجي هل انبئكم ما العضه شن كنا سن ان سنه دكو ابين دكي كرا العضه كما سنتي اي منا سو مسلي سي منزل الله تي هي النميمة al'aduhu shine annamimanci gulma wato daukan zance daga wannan majalisi zuwa wancan majalisi ko daga wani zuwa wani ko daga wani zuwa wance ko wance zuwa wance ko wance zuwa wani ka dauki zance daga wani ka kaiwa wani da nufin kawo barna da nufin haifar da husuma da nufin wato ainihin hada rigima tsakanin mutane wannan shine ake kira annamima mai shi ya zama namam manzo Allah ce to wannan shine abin da ake kira al-adhu hiya an-namimatu ma'ana al-qalatu bainan nas wato daukan zance a tsakankanin mutane ko yada zance a tsakankanin mutane to shi lafazin al-adhu da ainun mai fataha sanan da mai sukuni sanan ha a ƙarshe ha din da ba ta da dugo a sama haka masu hadisi suke furta kalmar al-adhu amma su malaman lugha na larabci sukan ce al-idhu ko al-idhu bi kasr al-ayn wa fath ad-dad al-idhu haka malaman larabci suke furta shi amma malaman hadisi al-adhu haka suka ruwaito daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam duka guda biyun kuma ko wanne larabci ne illa iyaka su malaman lugha ya shahara ga abin da suke faɗa amma ga abin da ya malaman ruwaya kuma suka tabbatar su fuskar ruwaya ma'anan al-adhu al-adhu ko al-idhu shine al-buhutan qagi kun gane ko sai manzo Allah ce ala hal unabbiukum mal'adhu kuna sai in baku labarin menene qagi ma'ana qagen da yafi kowane qagi muni sahabbai suka ce eh sai ce hiyan namimatu shine annabimanci ko gulma alqalatu bainan nas daukan zanciya tsakankanin mutane da nufin kawo barna wato ku lura da jumlar daukan zance a tsakankanin mutane da nufin kawo barna domin idan ka dauki zance tsakanin wani da wani ba da nufin kai barna ba kashi karkashin wannan hadisin ba ka shiga ba lokacin da na tashi daga majalisin wani na je wurin wani na ce wani yana gayar da kai yana ambaton ka da alkhairi ba na dauki zance na kai zance ba amma da nufin barna to wannan baya shiga cikin annabimanci isar da gaisuwa tsakankanin mutane isar da kalmomi na gari tsakankanin mutane dan hada kansu dan kokarin sulhunta tsakanin su wannan ko da ƙarya mutun yayi a wannan manzo Allah ce baya bata cikin ƙaryar da za a shata mata zanubi na ƙarya ina fata mun fahimta mutumin da zai dauki zance daga wajen wani kaiwa wani da nufin gyara ba da nufin barna ba wani baya ga maciji da wani kana zuwa wajen sai ka ce yanzu daga wajen wani ko niki yana cewa a gaida kai bai faɗa haka ba ce wannan ne zai gaida ce kore da gaske ai yana ta ambatan ka da alheri kaga wannan zai ji dadi kuma ina jin ma wajen gobe ko jibi za mu sadar shi idan na hadu shi me zan ce masa to kaga anan gurin duk gabar sa ai zai zubar da makamai shi dan adam yawanci wai abinda baya so a ce shi ya fara magana abinda shi dai yake so dan me zaka fara magana wai sai dai shi ya fara masa tunda yanzu har ya aiko to shi ma ya kace ina gaida shi to idan ka je can wurin sai ka ce ai wani ya ce lalle lalle in gaida kai ai ya ambace ka da alkhairi ai ka to da sun hadu sai ka ga kowa ya saka dan uwansa fuska shi kenan an samu sulhu to wannan babu laifi kaga na kadul kalam ne bainan nas lakin la li qasd al ifsad wa inma li qasd al islah bainahum da nufin kawo gyara tsakankanin su wannan yana cikin zance na alkhairi da Allah ce la khaira fi kathirin min najwahum illa man amara bi sadaqatin
أو معروف أو إصلاح بين الناس ومن يفعل ذلك ابتغاء مرضات الله فسوف نؤتيه أجرا عظيما. يوكو غالبي باشي متاني سكي يو غالبي متاني سن فداوكان زنتي مارا دادي سكيوا وني دا نفن كما كاو قرنا با دا نفن جارا با الله رفع وناسي. To menene amfanin kawo wannan hadisi a wannan babi? Domin hadisin yana magana akan annamimanci. Sai kawo shi a babin da yake magana akan me? Akan as-sihr ko kuma anwa'us sihr. To abinda malamin yake so ya ce mana, kaga me annamimanci? Mutun ne da yake daukan zance daga nan ya kai nan ya haifar da wata husuma. Sai a rasa yaya akai husumar ta faru? Sababin wannan husumar ya boyu shine annabimancin sa, ba sababi ne na fili ba, sababi ne na me, na boye. Dama shi sihiri kuma abu ne da sababin sa yake boyuwa. Ma'ana kamar annabimanci nau'i ne daga cikin nau'ikan sihiri. Ina fata mun fahimta irin yadda duba take a matsayin nau'i daga cikin nau'ikan sihiri, canfi yake daga cikin nau'ikan sihiri, sannan kuma zaburar da tsuntsaye dan mutun ya tantance sa'a ta yadda in sun bi dama ya ce akwai sa'a, in sun bi hagu ya ce akwai sa'a, nau'i ne daga cikin, in sun bi hagu ya ce babu sa'a, duk wannan nau'i ne daga cikin nau'ikan sihiri. To haka kuma wato koyan ilimin taurari, wato da nufin tantance sa'ar haihuwar wani idan haife shi taurari na cikin burji kaza ko makamancin haka, duk nau'i ne daga cikin nau'ikan sihiri. Haka busa a cikin wani kulli da mutun zai kira sunan aljan ya busa ya kulle wani tsumma ko zaran lilo ko wani ulu ko wani kirtani da nufin a daura maganin kaza ko a ratiya ko a cutar da wani ko a yi da'awar amfanar da wani, yadda duk waɗannan suke sihiri. To haka annabimanci ma nau'i ne daga cikin nau'ikan sihiri. To sai dai idan kaza da kaza ya zama sihiri, baya zama matakinsu ta fuskar girman laifi ya zama ɗaya, wani zai foni. Akwai daga cikin sihiri akwai abin da yake zama kafirci, daga cikin sihiri akwai abin da baya zama kafirci, matsayinsa matsayin kaba'ira. Ina fata an fahimta. Daga cikin su kuma akwai wanda zai iya zantowa an yi izini akan sa, bayanin sa kuma zai zo a hadisi na gaba. Walahuma an ibn Umar radiyallahu anhuma anna rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam qala inna min al-bayan la sihra. Walahuma Imam al-Bukhari da Muslim sun ruwaito hadisi an ibn Umar daga Abdullah dan Umar Allah shi kare da a gare shi anna rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam qala lallai manzon Allah tsira da amincin Allah su kara tabbata gare shi da iyalan gidansa ya ce inna minal bayani la sihra, lallai daga cikin bayani akwai sihiri. Cikin bayani na baka da mutane ke yi dan fadin bukatarsu dan isar da abin da zuciyarsu ta kunsa, lallai cikin irin wannan bayanin akwai sihiri. To anan gurin min malamin suka ce min ce ta ba'idiyya ko kuma min ce li bayani li jins, domin shi asalin bayani abu ne da Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya arzuta dan adam da shi a matsayinsa na dan adam. Kowane dan adam yana da bayani, sai dai bayani iri biyu ne. Akwai bayani na halitta wanda dukkan jama'a suka yi tarayya a kansa, akwai kuma bayani na baiwa waɗanda Allah ya bire waɗansu baiwa bai baiwa waɗansu ba. Dukkan dan adam yana bayani, dan in ya ji yunwa zai ce ina jin yunwa, in ya ji kishirwa zai ce ina jin kishirwa, in ya zo a bakin titi a nan kofar masallacin juma'a na ɗorayi zai shiga masu, idan ɗan bazai zai ce ina za ka, zai ce gadon kai zan sauka ko kofar da a gundi ko bata. Kaga duk wannan bayanin da ya yi bayani ne na bukatarsa. Duk ɗan adam yana da wannan, Allah ya arzuta ɗan adam da wannan, ya kuma keɓance shi da wannan daga sauran dabbobi da su ba su da irin wannan. Ar-Rahmanu 'allama al-Qur'an khalaqa al-insan 'allamahu al-bayan. To wannan bayani na halitta ke wanda dan adam yake da shi. Amma akwai bayani na baiwa, shine fasahar harshe, shine balaga ta yadda mutum zai yi zance kaga ya ja hankalin mutane, ya dora su akan abin da yake so ya dora su ko ya hana su abin da yake so ya hana su. Ta yadda wani zai zo ya awa ɗaya yana zance, wani ya zo ya yi minti goma kuma ya fi ƙayatarwa sama da mai awa ɗaya ɗin can. Ta yadda wani zai zo ya awa ɗaya yana so ya isar da wani saƙo, wani ya zo ya samu minti goma ya isar da wannan saƙon, a fi gamsuwa a fi jin saƙon na wannan mai minti goma sama da mai awa ɗaya. To kaga wannan ita ce balaga da fasahan harshe.
to wannan irin sa ne manzo Allah ke cewa sihiri ne abin nufi tasirin sa a boye yake ta yadda lokacin da mai zance ya lullube ka da zance har ya gamsar da kai kan abin da yake so ya dora ka sai kai ya aka yi ja hankalinka haka ina fata an fahimta kaga nan gurin baiwa ce Allah madaukakin sarki ke baiwa mutane daban-daban abin da ya baiwa wani ba shi ne baiwa dan shi wannan bayanin na baiwa daban yake da ilimi wani yana da ilimin amma baya da me baya da baiwar bayani yadda za a fahimta wani kuma ilimin sa baya da yawa amma kuma yana da baiwar bayani yadda idan yayi za a fahimta to sai manzo Allah ya ce lalle daga cikin bayani akwai sihiri to yanzu anan duk wanda yake da fasahan harshe ya zo matsafi kenan ya zo mai sihiri kenan ba za mu ce ya zama mai sihiri ba haka mai itlaqin kalmar sihiru alaihi sai dai mu ce yana da wani abu da manzon Allah ya sa masa suna sihiri to da manzon Allah ya ce inna minal bayani lis-sihra shin ya kawo wannan jumla ne dan ya bi bayani ko dan ya kushe bayani shine malamai suka ce ba za ka ce ya kawo wannan jumla dan yabo ba ba kuma za ka ce ya kawo dan kushe ba ina fata an fahimta sai dai a kalli tasirin da bayanin ya haifar idan tasirin bayaninka ya dora mutane akan gaskiya ya kawar da su daga kan bata to bayaninka ya zama me abin yabo idan tasirin bayaninka ya janye mutane daga kan gaskiya ya dora su akan ƙarya ya zama bayani me abin zargi da haka bayani shi akan karan kansa bai wanzance akan karan kansa ba a yabanta ko abe a kushe ta ya danganta yadda mutum ke yin amfani da ita akwai mai baiwar zancen da zai damfara ya fi wannan yadda ita kaga wannan baiwar yabansa baiwar zancensa ta zama mai abin kushe abin zargi akwai mai baiwar zance wanda zai dora mutane akan gaskiya ya kawar da su daga kan bata kaga wannan baiwar zancenta ta zama abin yabo ashe kenan duk wanda Allah ya baiwa fasahar harshe to ya bashi wata ni'ima wanda in zai yi amfani da ita wajen alkhairi ladan da zai samu yana da yawa domin zai dora mutane akan alkhairi adadin mutanen da suka gamsu da bayanin sa din nan zai samu ladan su in koyi amfani da ita ta hanyar banza adadin mutanen da ya dora akan bata ya cire su daga kan shari'a zanubin da suka dauka shi ma zai samu mai kaso a cikin wannan zanubin ya rage ne mutun ya yi da amfani da wannan baiwar da Allah ya bashi shi yasa duk mai baiwar zance to kalubalen da ke gaban sa yana da yawa na farko ya baiwa ilimi muhimmanci domin da wuya ka ga mai baiwar zance ya damu da ilimi sosai don ilimi dan kadan zai samu amma baiwar zancen sai ta kai shi inda ilimin sa bai kai shi ba sai ta sa waɗanda ba sa tantance malami da wanda ba malami ba su dauka cewa ai wani ma yafi kowa shi kuma yafi sauran baki ne da baiwar zance amma a cikin sauran cikin abokanansa ko kasa ko na kasa da shi ko waɗanda suka girme shi ta fuskar shekaru akwai wanda sun ninninka shi fahimtar ilimi da fahimtar karatu da menene amma ya fi su mai baiwar zance da isra'a da jahilai suka zo suka ce ai suka ce ai wani yafi kowa ilimi to abin mamaki a nan gurin shine su ba masu ilimi bane ya aka suka san mai ilimi wannan shine gangancin da shiga a haka to kaga anan gurin ya sihirce su da me da bayaninsa da ya sihirce su da bayani shikenan sai su gamsu da cewa kamar ya dara kowa to kaga kalubalen da ke kan mutumin da yake da baiwar zance shine ya baiwa ilimi muhimmanci dan da wuya kaga mutum mai baiwar zance ya baiwa ilimi muhimmanci kuma da wuya kaga ya girmama malamai da wuya kaga yana ganin wani yana da daraja a cikin waɗanda suke kan tsari irin nashi da wuya kuma ya yadda ya bi wani sai dai shi kullum abin shi to wannan sai mutum ya yi da gaske sannan kuma mai baiwar zance bayan ya baiwa ilimi muhimmanci lalle ya yi kokarin faɗa da shedan wajen lizintawa kansa ikhlasi da yi dan Allah dai in ba haka ba yadda yake zance yana jan hankalin mutane sai ya zanto a sowa da mutane za su yi ko kabbara da za su yi ko dimaucewa da za su yi da zautuwa da shi lokacin da yake zance sai ya kasance wannan shi ne babban abin da yake kullo niyya daga gida idan zai zo darasi a kansa ya zan yi in burge ya zan yi kabbarar yau ta fita kullun ya zan yi kaza
kaga anan gurin baya zan yi mutane su shirye ba ya zan yi in fada abinda zan samu lada a wurin ubangiji ya zan yi in fada abinda lalle in tabbatar ina da hujja ko cikin kabari na aka tayar da ni zan ce ga dalilin da yasa na fade shi to sai mutun ya yi da gaske ina fata ana fahimta yasa sai mutun ya yi da gaske wannan wani abu ne kuma da kai da kanka zaka rinka roƙon Allah cikin duhun dare ubangiji ya arzuta ka da ikhlasi ubangiji ta'ala ya kare ka daga ruduwa da yaban da mutane za su yi maka ko duhu da mabiya za su bi ka a baya ko jinjina maka da za a rinka yi da kirari da za a rinka yi maka dole sai mutun yana roƙon Allah ubangiji madaukakin sarki ya bashi sabati akan tabarki in ba haka ba kauce wasu abu ne mai sauki da haka sai an yi hatara kenan manzo Allah ce inna minal bayani lasihra cikin bayani akwai sihiri ina jin ma'anar hadisin ta riga ta fito biyu to za a nan gurin cikin waɗannan abubuwa da manzon Allah ya lissafa mana a cikin waɗannan abubuwa kai da Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab ya kawo karkashin hadisan manzo sallallahu alaihi wasallam kaga dai yayi bayanin nau'ika ne na me na sihiri to idan muka lura zamu iya kasa su gida uku akwai nau'in da lalle zai zama kafirci idan mutun yayi shi sihiri ne kuma na kafirci ina fata an fahimta kamar wanda zai yi duba ya yi da'awar sanin gaibu ta hanyar mai duba kaga wannan kafirci ne ko shakka ba duban nan sawon ta zane kan ƙasa ko ta wata hanya daban da ake yin duba wannan kafirci ne haka dukkan wanda ya jingina wa tauraro arziki ko talauci shi ma wannan menene kafirci ne nau'i ne daga cikin nau'ikan sihiri mutum ya koyi ilimin tauraron da ake jingina wa tauraro tasirin wani abu dan manzo Allah ya bayyana nan karara lokacin da ya zo sulhul hudaybiya a wata safiya an wayi gari da ruwa bayan sallan asuba sai manzo Allah yake cewa Allah madaukakin sarki ya ce asbaha min ibadi mu'minun bi wa kafir cikin bayina akwai wanda sun wayi gari wani kafiri wani ya wayi gari yana mumuni dukkan wanda yace an yi mana ruwa domin tauraro kaza ya shiga furji kaza ko yayi kaza ko yayi kaza to wannan yayi imani da tauraru ya kafirce mu amma dukkan wanda yace an yi mana ruwa da kudaran Allah da yaddarsa da ganin damarsa da falalarsa to wannan yayi imani da ni ya kafircewa tauraro to kaga wato ilimin taurari ta wannan fuska kamar yadda muka faɗa zai zama nau'i ne daga cikin nau'ikan sihiri sannan nau'i ne da ke kai mutum zuwa ga mai kafirci haka busa da mutum zai a cikin wani kulli ya tofa ya kira sunan aljan ko sunan wani wanda ba Allah ba yasta'inu bihi yana neman agajinsa don cimma wata bukata shi ba wannan kaga nau'i ne daga cikin nau'ika na sihiri wanda yake kafirci to amma gulmafa da mutum zai yi ya dauki zance daga nan gurin da kai can gurin shi ma nau'i ne daga cikin nau'ikan sihiri amma ya kai ga kafirci sai dai mu ce kabira min al-kaba'ir wato kabira shi daga cikin kaba'ir zunub yana ɗaya daga cikin manyan laifuka amma bai kai ga kafirci ba amma abu ne mai muni cikin musulunci mutum ya zama mai gulma a tsakankanin mutane har ma a cikin wani hadisin manzon Allah ya razanar da mai gulma ya ce la yadkhulul jannata namamun dukkan mai gulma ba zai shiga aljanna ba kaga wannan wa'id ne tsoratarwa ne da firgitarwa daga bakin manzo sallallahu alaihi wasallam an gane ko sannan kuma sai bayani ma da baiwar zance nau'i ne daga cikin nau'ikan sihiri to sai dai yakan zama abun yabo yakan zama abun zargi idan mutum ya yi amfani da kyakkyawan harshe da fasahar harshe da baiwar zance wajen isar da gaskiya wajen rushe ƙarya ko shakka babu wannan ya zama abun yabo amma idan mutum ya yi amfani da baiwar harshe da Allah ya bashi wajen kokarin daurewa ƙarya gindi da rushe gaskiya ko shakka babu wannan ya zama abun zargi sannan kuma akwai lokacin da zai zama halal mutum yana son mace da aure ya mata daddaɗan zance har ta yarda da shi ta aure shi ba dai yaudarar ta yi ba kawai ya iya surutu ita ko mace ga ka'ida ta so take a burge ta don ita ma alif ɗin farko a cikin soyayya a wurin mace shine burgewa daga lokacin da ta ce kai wane ya burge ni to in an jima za ta ce kai ina son wane magana ta riga ta kare daga burgewa sai so to wani zai burge ta ne wajen iya sa kaya wani zai burge ta ne wajen iya ado wani zai burge ta ne wajen surutu galibi dai abinda aka fi farauto zuciyar mace da shi shine surutu da magana to sai dai a nan gurin idan mutum zai zo ya yi ƙarya ya yi aran mota ya yi aran agogo ya yi aran takalmi
ya zo cikin farin wata kar a gane sosai. To kaga wannan ƙarya ce da in aure shi za a zo a gane me yake ciki. Amma idan mutum ya zo a yadda yake ba tare da yayi wata kuskurima da yawa ba, kawai dai magana da iya tsara zance, to sai ya burge ta da wannan. Wannan ai ya halatta ko bai halatta ba? Ana nufin dai magana da ya ce zai yi ta yana son ya aure ta, ba yi magana sai tana son ya yi fasikanci da ita ba. Magana zai yi tsakanin shi da Ubangiji so yake aure ta, ba yi so yake yaudare ta ba, kawai a yi so don so, so don aure. Ba a yin so don so, dan idan ka yi so don so ma'ana har yanzu kana wuri ɗaya kenan, so marar manufa kenan. Ina son ki saboda me? Saboda ina son ki. A'a, wannan ya zama shirme kenan. Baka kara cira ko ina ba, kun ba haka ba. Amma ina son ki saboda me? Saboda in aure ki. Wannan shine so mai manufa. Amma yan samari galibi suna yin so don so. Wannan ko ba ya da manufa. Alaikum salam. Suwa. Waɗannan ne wanda manzo Allah ce a karanta su ko da gaskiya ne? To ai asibitin arsi sun mankushi. Suka ce yi gado sannan sai ka san wani fenti za ka yi masa. Amma kafin gado ya zo ka ce a yi fenti. Ma'ana yanzu kaga ba za mu iya bayanin hadisin ba sai mun tabbatar ya inganta. Baka kiyaye lafazinsa ba, da Hausa ka kawo shi. Inda ka kiyaye lafazinsa ko muka tabbatar ya inganta, to shine sai mu san menene. Amma dai ka gane cewa bayanin da muka yi ilimin taurari ya kasu kashi nawa. Shikenan, ɗaya ya halatta ɗaya ya halatta ba. Shikenan, duk inda kaga an zargi ilimin taurari, shin wanda ya halatta ne ko kuma ɗayan? Ɗayan ne wanda bai halatta ba. Na. Kazzabahu gaskiya ban san wannan hadisin ba, ban san shi ba. An fahimci wannan ko? Wato kaga annabimanci nau'i ne daga cikin nau'ikan sihiri. Shi ne ba Ibn Abdul Barr ya ruwaito magana daga Yahya Ibn Abi Kathir. Shi Yahya Ibn Abi Kathir yake cewa yufsidu an-namamu wal kazzabu fi sa'a ma la yufsidu as-sa'iru fi salah. Mai annabimanci da shi da makareci sukan yi barna cikin awa daya, irin barnar da hakikanin mai tsafi a cikin shekara ba zai iya yin ta ba. Dan galibi mai tsafi yakan fuskanci mutum ɗaya ne, ko ya lahanta shi, ko ya haukatar da shi, ko wani abu makamancin haka. Kila kafin ya ci nasara a daɗe bai ci nasara ba. Amma mai annabimanci fa zai iya haɗa ƙasa da ƙasa yaƙi, kabila da kabila yaƙi, a kashe rayuka masu yawa, sannan kuma a ƙona dukiyoyi masu yawa a sanadiyar mai gulmarsa. Ya kashe aure tsakanin ma'aurata guda biyun da wato ita matar ta tagayyara, mijin ya tagayyara, ƴaƴansu kuma su kuma su tagayyara. To kaga ɓarnar da mai annabimanci yake ɓarna ce wadda mai sihiri ma baya yi, kamar yadda wannan malami ke faɗa. Ga duk wani abin da ke nunawa munin annabimanci da gulma a tsakankanin mutane. Fihi masail, cikin wannan babi akwai matsaloli. Al'ula matsala ta farko, annal iyafata wattarqa wattiyarata min aljibti. Al'iyafa zabarar da tsuntsaye, wattarq da zane akan ƙasa ta hanyar duba, wattiyara da tamfi min aljibti, duk wani na cikin aljibti. Ban tsaya na dogon bayani akan attiyara ba saboda zai babi akan sa nan gaba. Al-thaniya mas'ala ta biyu, tafsirul iyafa wattarq wattiyara. Mun fahimci hakikanin tafsirin waɗannan kalmomi guda uku cikin wannan babi. Al-thalisa mas'ala ta uku, anna ilman nuzum nau'u min as-sihr. Lalle a cikin ilimin taurari irin da tantance arziki ko rashin sa nau'i ne daga cikin nau'ikan sihiri. Ar-rabi'a mas'ala ta hudu, anna al-uqada ma'a an-nafath min zalika. Lalle yin kulli tare da yin tofi a cikin kullin nau'i ne daga cikin nau'ikan sihiri. Al-khamisa mas'ala ta biyar, an-namimatu anna an-namimata min zalika. An-namimanci ma nau'i ne cikin nau'ikan sihiri. As-sadisa mas'ala ta shida, anna min zalika ba'd al-fasaha.
lalle daga cikin nau'ikan sihiri akwai wani bangare na fasaha, wato wata fasahar ta kan zama mai sihiri, wata kuma ba za ta zama sihiri. Wato abin da yake so ce, idan mutum ya amfani da fasaha wajen aikin alkhairi, kaga wannan bai zama sihiri ba, amma idan mutum ya amfani da fasaha wajen aikin barna ko sharri, to kaga wannan ya zama sihiri kenan. Wa alaikum salam. Ban ji ba? Au masu weather forecast? Wannan baya cikin abin, ayana yana cikin ilmu tasir ne, ba ilmu ta'athir ba. Tunda mun ce tantance lokuta na sallah da sauransu, da kuma lura da yanayi, lura da waɗansu alamomi da Allah maɗaukakin sarki ya sa dan mutum ya ga alamar za a yi ruwan sama ko ba za a yi ba, za a yi zafi ko ba za a yi ba, za a yi iska ko ba za a yi ba, ga kadawar iskar, ga irin tazarar da take ci ta kilometers a cikin kowane wata, a cikin kowane awa, wannan duk yana cikin abin da ya halatta. Takayyuf ne, mutum ne ya takayyuf ma aljau, wato lura da alamomi na sararin samaniya. Akwai alamomi da Allah sai idan ka ga kaza to abu kaza na tafi. To sai dai waɗannan alamomi wani lokaci Ubangiji ta'ala na saba su. Mutum yakan yi amfani da su ne alal ghalib, la alal yaqin al jazim. Su inda yake zama kuskure, masu yaza forecast waɗanda suke masu ba musulmi ba, kawai za su ce gobe za a yi ruwa, ko insha Allah ba su ce. Ya Allah ga dama kuma sai a ki. Alamar da ya nuna musu lallai alama ce wadda Allah ya sa ta yadda in an ganta ruwa na ta. Ina fata an fahimta. Amma kuma ba shi ke nuna Allah ba zai saba ba. Idan Allah ya ga dama sai ya canja abu. Dan yana canja abin da ya ga dama a lokacin da ya ga dama subhanahu wataala. Duk gaba ɗaya waɗansu nawamis da alamomin sirrin samaniya ko na kasa da Allah ya sa ya ga dama sai ya canja su. Ya kasance tasirinsu da aka saba gani yau da gobe bai bayyana ba. Na'am. Da ya ce asiru shi ne? Manci sosai. Inda ya inganta ba, amma ai mun ce a jerinsa yadda yake haka bai inganta ba. Wannan fassarar kai tun bayan mun riga mun jayar da ita. Ko tana cikin fassara da malamai na salaf suka fassara aljibt da shi, waɗansu suka fassara da asihir, waɗansu suka fassara da alkihana da sauransu, kamar yadda muka yi bayani a baya. Babu ma ja'a fil kuhan wa nahwihim. Ai mun gama da masail, bar shi take ne. Babu ma ja'a fil kuhani wa nahwihim. Babin da yake magana dangane da abin da ya zo na dalilai na shari'a, fil kuhani, game da bokaye, wa nahwihim da makamantansu. Lafazin al-kuhan jam'i ne na al-kahin. An gane ku? To shi kuma al-kahin shi ne mutumin da yake da'awar sanin gaibu na abin da ya wuce a baya. Ta yadda an yi ma sata sai ka zo wajensa sai maka bayanin abin da aka sata kuma da ina za ka je ka same shi. Kamar yadda al-arraf shi makamancinsa ne, shi kuma yana da'awar sanin gaibu na abin da zai zo nan gaba. Ta yadda in kana son kai wani abu ya tantance maka ya za a yi ka samu abin ko ya sa'a take sai ka zo ka faɗa masa shi kuma sai ya faɗa maka. Yana da'awar haka. Da haka sai malai ya ce babu ma ja'a fil kuhan wa nahwihim da makamantansu. Ai min kulli man yadda'i ilmal ghaibi bi ayyi tariqin min at-turuq. Da yace makamantansu cikin dukkan wanda yake da'awar sanin gaibu ta kowace irin hanya cikin hanyoyi. Wa zalika anna Allah ta'ala huwa al-munfaridu bi ilmal ghaib. Shi Allah madaukakin sarki shine ya kadaita da ilimin gaibu. Faman idda'a musharakata Allah fi shay'in min zalik. Dukkan wanda ya da'awar tarayya da Allah cikin wani abu na ilimin gaibu din, bi kihanatin ta hanyar bokanci, aw arrafatin ko ta hanyar duba, aw ghairiha ko waninsu, aw saddaqa man idda'a zalik, ko mutum ya gaskata wanda ya da'awar hakan, faqad ja'ala lillahi sharika. To duk wanda ya haka ya sanya ma Allah kishi ya fi ma huwa min khasa'isihi, cikin abin da yake keɓantaccen al'amura ne na Allah madaukakin sarki. Wa qad kadzaba Allah wa rasuluhu, kuma ya kare ta Allah kenan, ya kare ta manzon Allah, tunda Allah ya nuna ba wanda ya san gaibu sai shi kai, sai kace ga wani ya sani, ko kai kace kai ne ka sani, dan wanda yake duba yana cewa shi ma ya sani,
wanda yake bokanci yana cewa shi ma ya sani, wanda ko yaje wajen boka kamar ya ce ya Allah banda kai wannan ma ya sani, haka in yaje wajen malamin du'a kamar ya ce ya Allah banda kai wannan ma ya san gaibu. To kaga da awar ga wani wanda ya san gaibu ya zama kareta Allah kenan da kareta manzo sallallahu alaihi wasallam, wanda wannan kafirci. Wa kathiru min al kihanati al muta'alliqati bi shayatin ko al kahana ko al kihana, wa kathiru min al kahanati al muta'alliqati bi shayatin, da yawa daga cikin bokancin da yake da alaka da aljanu, la takhalu min ash-shirk, da wuya kaga cewa tawofinta daga shirka, akwai shirka tattare da bokanci. Wa taqarrubi ila al wasa'it, da neman kusanci zuwa ga su waɗanda mutum ya sa su zanto wasita, allati tasta'inu biha ala da'awa al ulumil ghaibiyya, wanda ake neman taimakon su bisa ga da'awar sanin gaibu. Fa huwa shirkun min jihati da'awa musharakati llahi fi ilmihi allazi ikhtassa bihi, to bokanci yana zama shirka ta fuskar da'awar tarayya da Allah cikin ilimin da shi Allah yake kwanta da shi, shine ilimin gaibu. Wa min jihati taqarrubi ila ghayrillah, sannan kuma lokacin da kaje wajen bokan ai kaje taqarrubi wajen sa, ka sashi ya zanto wasita, sannan kuma kila zai sanya maka waɗansu ka'idoji na abin da za ka yi. Zuwanka wajensa kaɗai, wato don neman wannan tambaya da zai faɗa maka wani abu da ya wuce ko zai zo nan gaba, ka yi da'awar ga wani ya yi tarayya da Allah wanda shi kansa kafirci ne, sannan kuma taqarrubi da za ka yi masa, don zai ce a yanka kaza a yi kaza a yi kaza, shi ma kuma wannan ibada ce ga wani Allah, ko ibada ce ba da umarnin Allah ba da umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa fihi ibadu shari'i lil khalqi an al khurafat, kullu wannan babi wanda yake nuna haramcin zuwa wajen bokaye da yan duba, to lalle akwai kokarin da shari'a ko mai shar'antawa shine manzo sallallahu alaihi wasallam yake yi na nisantar da halittu an al khurafat al mufsida, daga dukkan waɗansu canfe-canfe al mufsida waɗanda suke lalatawa al adyan, game da addinin mutane wal uqul, da kuma hankulan su, domin daga lokacin da mutum ya zama dan canfi shikenan sai ga ya zama kamar wani bugi daji, haka duwayensa sai ga baya da waye, sai ga mutum ya zo an lalata masa addini, sannan an lalata masa kwakwalwa ta yadda baya tunani yadda sauran mutane suke, shi kullun a baibai yake yin tunani, kuma komai tsorata shi yake, komai firgita shi yake, da abin da ya kamata ya ji tsoro da wanda bai kamata ya ji tsoro ba, kuma ba iya daukan kowane mataki a rayuwarsa har sai ya tambaye wannan malamin nasa. Dan gane yake in ma bai tambaye shi ba, to malamin ya gani kuma in ya ji zai ce me yasa baka tambaye ni ba, ko kuma kare ji abin ya rikirkice bayan ya dauki mataki zai yi kaza, kuma bayan ya rikirkice ya dawo malamin ya zarge shi dan me kafin ka fara baka tambaye ni ba, to shi yasa komai ba zai iya yi ba sai ya tambaye malamin, ko kankanin abu ko babban abu, wani komai fa sai ya yi duba komai. Kamar yadda kwanaki na faɗa muku wannan karatuwa, ko waɗanda suke duba har da Qur'ani, mutum zai samu Qur'ani ne izo su cinyina aljihunsa ko yaushe, duk abin da ya tashi kawai farar ɗaya sai buɗe shafi, haka da ya buɗe aya da take magana akan rahama, aljanna, ruwan sama, menene, to sai ya ce akwai sa'a, abin da ya tashi. Da ya buɗe ayar da take magana akan haramu, wuta, jahannama, girgizar ƙasa, zilzal, kai ba sa hakika ba zai bi. Ako wani gwamna wato wanda shi ma haka shi kullum da Qur'anin sa baki a cikin aljihu, wani bakin Qur'anin sa Malam Abdulhabib ya ce wallahi birge ne ke kullum da mushaf, nace na duba ne, shi Malam Abdulhabib bai san na duba bane ba, shi kuma Qur'anin na duba ne, komai kyan shawara idan ka bashi sai ya yi haka da Qur'anin, ba ruwan shi da wai kyan shawara sai ya haka, yana budawa in ya budo ayar rahama to wannan shawarar ka tana da kyau, za ta shiga. In ya budo ayar azaba to shawarar ka ƙarya kake, ba daidai bane, ba zai aiki da wannan abu ba, ko me za'a yi. To ina amfani wannan ba dai. Shugabannin mu suna irin wannan, ina za mu yi? Eh ka san muna cikin rudani kawai, sai dai da Allah ya. Amma. Rawa Muslimun fi sahihihi an ba'di azwajin nabiyyi sallallahu alaihi wa sallam qala من أتى عرافا فسأله عن شيء فصدقه لم تقبل له صلاة أربعين يوما. إمام مسلم يروي حديثي دقون ساشي نواتا النبي قال ونن ساشي ياتي من زن الله ياتي من أتى عرافا دكا وان ديجي وجنبوكا
فسأله عن شيء سيتنبيه شي وانا ابو فصدقه wannan kalmar fasaddaqahu bata cikin sahihi muslim tana cikin musnad na imamu ahmad dan hanbal an gane ko amma sheikh muhammad bin abdul wahhab kila yana kawo hadisin ne daka da haka sai ya wahami ya jinginawa muslim hadisin tare da wannan in ka koma cikin muslim ba za ka ga kalmar fasaddaqahu ba kun gane a wurin arwayar muslim man ata arrafan fasalahu an shay'in dukkan wanda yaje wajen boka ya tambaye shi wani abu lam tukuballahu salatu 40 yawman sawa'un saddaqahu aw lam yusaddiqu amma arwayar imam ahmad bin hanbal fa saddaqahu wato ya kaskata shi cikin abin da ya fada lam tukuballahu salatu 40 yawman ba za ka karbi sallar sa ba ta kwana 40 to ai kaga wannan akwai garari a ciki sallar kwana 40 ba za ka karba وعن أبي هريرة عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال دقى أبو هريرة الله سيقال يدعى قليسي من زن الله تي من أتى كاهنا دوان دي جي وجنبوكا فصدقه بما يقول يقس كتاشي دنقني دا أبين دي فدا فقد كفر بما أنزل على محمد صلى الله عليه وسلم حقيقة يا كافر تيوى أبين دا أكسو كروا أنه محمد صلى الله عليه وسلم رواه أبو داود وأن حديث إمام أبو داود يرويتوشي banda shi ma imamu nasa'i ya rawaito a cikin as-sunan al-kubra haka imamu tirmizi haka imam ibnu majah hadisi ne sahihi an gane ko a wata riwaya daban ta abu daud abinda manzo sallallahu alaihi wa sallam yace man ata kahinan fa saddaqahu bima yaqul aw atamra'atahu ha'idan aw atamra'atahu fi duburiha faqad bari'a mimma unzila ala muhammadin sallallahu alaihi wasallam dukkan wanda yaje wajen boka ya gaskata shi cikin abin da ya fada masa ko ya zakkewa matarsa tana cikin jinin haila yace zai sadu da ya sadu da ita a haka awimra atahu fi duburiha ko ya sadu da matarsa ta dubura dukkan wanda ya daya daga cikin wannan faqad bari'a mimma unzila ala muhammadin sallallahu alaihi wasallam hakika ya barranta daga abin da aka saukarwa annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam ina ba ta fahimta wato a cikin wannan hadisin akwai karin bayani na mutum ya zakkewa matarsa tana cikin kwanakin haila ko ya ce zai sadu ita ta dubura sai aka ce faqad bari'a mimma unzila ala muhammadin sallallahu alaihi wasallam wanda shi ne sahihi shi kansa wannan to anan gurin me hukuncin zuwa wajen boka mutum ya tambaye shi kenan hukuncin yana canjawa dangane da me yasa ka je wajen sa idan mutum ya je wajen boka ya tambaye shi da nufin ya gaskata shi kan abin da ya fada masa ya shi a karkashin wannan hadisi lam tukuballahu salatu 40 yawman faqad kafara bima unzila ala muhammad faqad bari'a mimma unzila ala muhammad ya shiga cikin wannan wanda ya je wajen boka dan ya jarraba shi ya ji an ce boka ne shi kuma ahlus sunna ne tsayayye akan sunnar sa ya je masa da ɗansu rikirkitaccen tamboyi don ya kule shi kasan abubuwan nasu dabara ne ina ba ta an fahimta ya tambaye shi don ya kule shi ya shi karkashin wannan hadisin bai shi karkashin wannan hadisin don ya je ne don ya kule shi ya je ne don ya jarraba bokan shi karan kansa ba ya je ne don ya gaskata shi ba ta haka bai shi karkashin wannan hadisin ba malamai na kafa hujja da hadisin ibnu sayyad wani fitinannan saurayi ne a lokacin manzo sallallahu alaihi wasallam har waɗanda suka ce ai dujal ne suna kokarin kashe shi irin su Umar bin Khattab manzo Allah yake cewa in yakunhu falan tusallatu alaihi in dujal ne to kai ba za ka iya kashe shi ba dan an kaddara sai yayi kaza kuma yanzu bai yi ba dan ka je ma ba za ka iya kashe shi ba wa in lam yakunhu fala khair laka fi qatlihi in ko ba dujal bane ba wani amfanin ka kashe shi kyale shi kawai to shi ibnu sayyid yana da awar sanin gaibu sai manzan Allah ya boye wani abu da ya zo da shi sai ya ce mai na boye ma za ka ba'atu laka sai ya ce adduk ya kasa fada manzan Allah ya ce iksa falan ta'du wa qadrak ce magaskanci ba za ka wuce dai matsayinka ba ma'ana kaga nan manzan Allah ya tambaye shi ne dan ya gaskata shi ya tambaye shi ne dan ya rusa dawansa ina fata an fahimta to sannan idan mutum ya je wajen boka sai ya gaskata boka kan abin da ya faɗa baka da kafara bima unzila ala muhammad shin wannan babban kafirci ko karamin kafirci
idan mun lura da wannan hadisin musamman wannan na karshe man ataka hina fa saddaqahu bima yaqul aw atamra'atahu ha'idan aw atamra'atahu fi duburiha faqad bari'a mimma unzila ala muhammad. Zamu ga cewa a wannan hadisi na karshe banda zuwa wajen boka an kawo maganar saduwa da mace tana cikin haila da maganar saduwa da ita ta dubura, sai aka sanya abun suna kafirci ko bara'a daga Allah da manzansa. Shi idan mutum ya sadu da matarsa tana cikin kwanakin haila yana sani ya fita daga cikin musulunci? Haka idan mutum ya sadu da matarsa ta dubura ya fita daga cikin musulunci? To idan mutum ya lura karina da karina ta hada waɗannan al'amura cikin hadisi ɗaya kuma aka ba su hukunci ɗaya, cikin su kuma ga abinda an zana abinda kowa ya san ba fita ne daga cikin musulunci ba, to wani na iya fassara hadisin da cewa kafircin da ake cewa wanda ya je wajen boka yayi kafirci ne karami ba babban kafirci ba. Ina fata mun fahimta. Karamin kafirci wato wanda mutum bai fita daga cikin musulunci ba. Amma idan mutum ya lura fa da cewa abinda muka gabatar a baya dan takaitaccen mabudi da Sheikh Nasiru Sa'idi yayi na cewa wato ainihin shi mai da'awar sanin gaibu kamar yana da'awar tarayya da Allah ne cikin wani abu ke bantacce na Allah shi kadai, wanda yin hakan kokarin ya zama kishiya ne ga Allah wanda kafirce, sannan kareta Allah da manzansa ne tunda Allah da manzansa sun nuna Allah baya da kishiya, shi kuma yana da'awar yana da kai. Sannan wanda ya je wajen shi ya gaskata shi, ma'ana shi ya yi da'awar sanin gaibu kai kuma ka ce eh ka sani, ka yi itikadin banda Allah ga wani ya san gaibu, ya wannan zai zama karamin kafirci. Ina fata an fahimta. Zai wahala mu iya fassara shi da karamin kafirci in mun lura da wannan karin da. To sai dai daga cikin musulmai, dubban musulmai maza da mata, akwai jahili wanda inda za ta fito daga wajen boka yanzu ko ya dawo daga wajen boka yanzu ka ce masa shin kana nufin shi ma wannan bokan ya san gaibu irin yadda Allah ya san gaibu, zai ce a'a. Shi da abin da yake nufi yana wannan bokan yana da wani abin da yake yi Allah ya sanar da shi wannan sababi. To kaga anan gurin bai sanya ma Allah kishiya ba. Ina fata an fahimta. Daga cikin awamun nas ga magarin mutane akwai masu wannan aqida. To amma matukar mutum yayi da'awar lalle wani ya san gaibu yadda Allah ya san gaibu, to kaga wannan ya sanya ma Allah kishiya, wanda hakan kuma kafirci ne babba da zai fitar da mutum daga musulunci. Walil arba'ati wal hakim wa qala sahihun ala shartihima عن أبي هريرة من أتى عرافا أو كاهنا فصدقه بما يقول فقد كفر بما أنزل على محمد صلى الله عليه وسلم ولأبي يعلى بسند جيد عن ابن مسعود مثله موقوفا. معلم حديثي قداه رسولنا الأربعة أبو داود دا الإمام النسائي دا الترمذي دا ابن ماجة sun ruwaito hadisi wal hakim tare da imam al hakim wa qala, shi hakim yace sahihun ala shartihima, hadisi ne sahihi bisa ga sharadin bukhari da muslim. An gane sahihun ala shartihima. An abi huraira, an ruwaito daga abu huraira Allah shi kare yadda a gare shi. Abu huraira yace manzon Allah yace man ata arrafan aw kahina, dukkan wanda yaje wajen mai duba ko boka fasaddaqahu bima yaqul, bambanci su shine al-arraf alladhi yad'i ma'rifatal ghaib fil mustaqbal, wanda yake da'awar sanin gaibin nan gaba shine al-arraf. Al-kahin kuma alladhi yad'i ma'rifatal ghaib fil madi, wanda yake da'awar sanin gaibin abin da yace a baya. Shi yasa manzo Allah yace ko wajen wancan ko wajen wancan duk wanda kaje cikin su, tunda kowanne dai mai da'awar sanin gaibu ne. Amma mu yanzu bokayen mu ai su gaba ɗaya ne da gaibin da ya wuce da wanda zai zo nan gaba, duk sassi sun sani. Wato su kuma lokacin larabawa da suke na jahiliya akwai al-arraf, shi gaibin nan gaba kawai zaka tambaye shi me zai faru nan gaba, shi zai faɗa maka, karka tambaye shi na baya. Akwai al-kahin, wanda shi na baya zaka tambaye shi banda na gaba. Mu ko yanzu gaba da baya ne zaka je ka tambaye su su faɗa maka. Wato daga nan zaka gane hadarin da muke ciki. Man ata arrafan aw kahinan fa saddaqahu bima yaqul,
wanda ya je wajen mai duba ko boka ya kaskata shi cikin abin da ya fada faqad kafara bima unzila ala muhammadin sallallahu alaihi wasallam hakika ya kafircewa wato abin da aka saukarwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wali abi ya'la bi sanadin jayyid haka al-imam abu ya'la al-mawsili ko al-musili haka shi ma ya rawaito hadisi haka ya rawaito wannan hadisi da sanadi jayyid an ibn mas'ud daga abdullah dan mas'ud mithluhu kwatankwacin sa mawqufan amma ya mayar da hadisin ya zama mawqufi cewa abdullah dan mas'ud ne ya fade shi a takaice dai wannan hadisi ne wanda yake sahihi Sheikh Nasiruddin Albani ya inganta shi cikin littafin Irwa'ul Ghalil fi takhrij ahadith manar as-sabil karkashin hadisi na 69 وعن عمران بن حسين مرفوعا من ليس منا من تطير او تطير له او تكهن او تكهن له او سهر او سهر له ومن اتى كاهنا فصدقه بما يقول فقد كفر بما انزل على محمد صلى الله عليه وسلم رواه البزار باسناد جيد ورواه الطبراني في الاوسط باسناد حسن من حديث ابن عباس دون قوله ومن اتى الى اخره ان غاني كو wannan hadisi na Imran ibn Hussein manzo Allah ce laysa minna man tatayyara aw tutayyara lahu baya cikin mu wanda duk yayi canfi ko akai masa canfi kuma ya yarda shi ya canfa abu ko a canfa masa kuma ya yarda lafazin at-tatayyur asalinsa daga at-tafaqqul ne min at-tayr daga at-tayr saboda su larabawa daga cikin hanyar duba ko neman sa'a neman sa'a kamar yadda muka fada a baya akwai ka tayar da tsuntsaye in sun bi dama akwai sa'a in kuma sun bi hagu akwai sa'a babu sa'a to wannan shine at-tayr ma'ana istikhdamu at-tayr li tahdid al-khair aw ash-shar wato yin amfani da tsuntsaye dan tantance ina alkhairi yake ko kuma kishiyar sa sannan sai suka fadada abun ta fuskar ma'ana sai ya zanto dukkan wani abu da ka canfa shi cewa in kaza ta faru akwai sa'a in kaza ta faru ba sa'a sai ake bashi suna at-tatayyur koda ba da tsuntsaye ne kai ba ina fata mun fahimta shi yasa wajen tarifin at-tatayyur shine suke cewa at-tasha'um bi mar'iyyin aw masmu'a wato a canfi dangane da wani kuka da kaji ko wani abu da ka gani mutum ya waye gari da safe sai ya ci karo da makaho sai ya ce ba sa'a ko ya ci karo da mukuturu sai ya ce ba sa'a mutum ya waye gari da safe sai ya ji kukan mujiya sai ya ce ba sa'a ko ya ji kukan wani tsuntsu sai ya ce ba sa'a ko ya ji kukan jaki sai ya ce ba sa'a to kaga wannan ai abu ne da kaji wancan kuma abu ne da ka gani amma duk sai aka bashi sunan mai at-tatayyur saboda asali dai abinda da ake canfin da shi shine mai tsuntsaye to amma tunda duk wani abu mai canfi wancan ne asali sai aka mai da dukkan wani abin da yake canfi ne sai a samu suna mai at-tatayyur dan haka idan kai kai canfi din dan ka ji kukan wani abu ko ka ga wani abu sai ka ce ba sa'a ko ka fito zaka tafi ka ci karo da bukahu sai wani ce dawa ka ci karo yau ka ce bukahu yace koma gida ba sa'a kuma kai yadda kaga shine yi maka canfi kuma kai me kai yadda shine tukuhina lahu tatayyara kai shi in yayi tutuyir lahu idan kuma me an yi masa kira au takahana au tukuhina lahu takahana mutumin da ya bokanci ta hanyar gano wani abu na gaibu da ya wuce manzo Allah ya ce baya cikin mu ko wanda aka yi masa dan a fada masa wani abin da ya wuce shine tukuhina lahu takahana yayi da kansa tukuhina an yi me an yi masa kira au sahara ko yayi zafi au suhira lahu ko aka yi masa zafi ba wai aka yi masa zafi dan a cutar da shi ba a aka yi masa zafi dan bukatar sa ta biya akwai wanda shi zai zafin da kansa akwai wanda zai je wurin mai zafi dan yayi masa zafi dan ya ci nasara kan abin da yake so yi ko dai raba tsakanin waɗansu masoya ko hada tsakanin waɗansu makiya dan cimma wata mummunar manufa ina fata an fahimta kaga wannan suhira lahu kenan mace ta je wajen boka da a kori kishiyarta kaga ba ita ce ta yi tsafi ba an yi mai an yi wata tsafi dan ta amfana da shi wani dan takara ya je dan ya cutar da wani dan takara dan uwansa wajen boka wani dan kasuwa ya je dan ya cutar da wani dan
kasuwa dan uwansa wani ma'aikaci ya je dan ilahanta wani ma'aikaci dan uwansa duk wannan tana faruwa a cikin rayuwar mutane a tsakankanin mata a tsakankanin maza a tsakankanin ma'aurata a tsakankanin abokanai makota masu sana'a iri daya wani lokacin ma sana'a ba iri daya ba kawai dan wani yana wani hasada to wannan manzo Allah ce duk wanda ya wannan baya cikin mu waman ataka hinan fasaddaqahu bima yaqul wanda yaje wajen boka ya gaskata cikin abin da ya faɗa faqad kafara bima unzila ala muhammadin sallallahu alaihi wasallam ya kafircewa abin da aka so karawa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam rawahu al-bazzar bi isnadin jayyid wannan hadisi imam al-bazzar ya ruwaito shi da sanadi jayyid wa rawahu at-tabarani fil awsat imam at-tabarani ya ruwaito shi a cikin al-mu'jam al-awsat bi isnadin hasanin da sanadi wanda yake hasan min hadisi ibn abbas daga riwayar abdullahi dan abbas a madadin imran ibn husayn duna qawlihi amma banda fadan sa waman ata da ya kawo ila akhirhi zuwa karshe hadisi ne dai wanda yake hasan al-imam al-munziri ya ce hadisi ne hasan fi targhib wa tarhib da haka dai hadisi ne ingantacce ina ganin saboda yadda lokaci ya ja zamu dakata nan dan in mun ce sai mun karasa babin ba za mu tafi ne a gurguje ko kuma har mu wuce lokacin da ya kamata mu tashi sai mu dakata nan sai mu dora lokaci na gaba insha Allah abinda muka faɗa zama dai Allah shi ba mu lada wanda muka yi kuskure kuma Allah shi ya ga mana wannan mai tambaya na farko yana tambaya ne game da abin da ya shafi waɗansu da suke da'awar cewa banda Allah akwai wanda ya san gaibu har suna kashe gaibu gida biyar shin menene hakikanin gaskiyar al'amarin gaibu dai babu wanda ya san shi sai Allah da nassin Al-Qur'ani wanda ya da'auri wani ya san gaibu to kuma ya sanya ma Allah kishi yake ayoyi na alqur'ani sun nuna ba wanda ya san gaibu sai Allah qul la ya'lamu man fis samawati wal ardi al-ghaib illa Allah wa ma yash'uruna ayyana yub'athun qul la amliku li nafsi naf'an wala darran illa ma sha'a Allah wa law kuntu a'lamu al-ghaib lastakthartu min al-khairi wa ma massani as-su' إن أنا إلا نذير وبشير لقوم يؤمنون وعندهم مفاتيح الغيب لا يعلمها إلا هو ويعلم ما في البر والبحر وما تسقط من ورقة إلا يعلمها ولا حبة في ظلمات الأرض ولا رطب ولا يابس إلا في كتاب مبين ولن نوصل إلى تكين آيين القرآن ولن نسكننا باب وان دي سنغيب سي الله منذ صلى الله عليه وسلم بي سنغيب باب yasa labarin da ya wuce a baya na al'ummomin baya idan Allah ya kawo manzon Allah sai ya ce wannan wata taska ce ta gaibu muka bude maka da baka sani ba an gane ku lokacin da aka kawo kissar zurriyar gidan Imran tun daga farkon fadin Allah ta'ala inna Allah astafa Adama wa Nuhan wa ala Ibrahim wa ala Imran ala al'alamin zurriyatan ba'daha min ba'din wallahu samiun alim إذ قالت امرأة عمران رب إني نذرت لك ما في بطني محررا تأكدي كرشين كسر شيء التي ذلك من أنباء الغيب نوحيه إليك وما كنت لديهم إذ يلقون أقلامهم أيهم يكفل مريم وما كنت لديهم إذ يختصمون وأن ونساشي ننجب مكي مكا وها ينسى باكا تاردسو إذ يلقون أقلامهم yayin da suke jefa alƙalummansu wajen ƙoƙarin yin ƙuri'a da cankar wane ne zai renina na Maryamu a cikin almajiran Imran wa ma kunta ladaihim baka tare da su iz yahtasimun
lokacin da suke husuma da juna kowa na cewa shi zai rede ta. Maza Allah bai san wannan ba sai bayan an ba shi labari. Haka da aka kawo kisar annabi Nuhu allati tilka min anba'il ghaibi nuhiha ilayk ma kunta ta'lamuha anta wala qaumuka min qabl hadha fasbir innal aqibata lil muttaqin. Wadancan labaru ne na gaibu muka yi maka wahayin su, ma kunta ta'lamuha, da baka san wadannan labaran ba. Anta wala qaumuka, kai da mutanen ka duk ba ku sani ba. Min qabl hadha, kafin a saukar da wannan alqur'ani, ma'ana saukar da alqur'ani ne Allah ya sanar da shi, ba shi da kanshi ya san gaibu ba, Allah ya sanar da shi. An gane ku? Nahnu naqussu alayka ahsanal qasasi bima awhayna ilayka hadha alquran wa in kunta min qablihi laman alghafilin. Kafin saukar alqurani baka san wannan ba. Wama kunta bijanib algharbi idh qadayna ila musa al-amr wama kunta min ash-shahidin walakinna ansha'na qurunan fatatawala alayhim al-umr wama kunta thawiyan fi ahli madyan تتلو عليهم آياتنا ولكننا كنا مرسلين وما كنت بجانب الطور إذ نادينا ولكن رحمة إلى آخره وما كنت باكا نن لوكا سند أنه موسى مكي مغانا دسي مكي مناجاة دسي باكا نن لوكا سند أنه شعيب يكي برن مدينة يكي إسان دساك وباكا نن لوكا سند أكي كذا باك دك بكا سمونا بسي باين أن سوكر مكي كنا أنغاني بو Allah ce wa kazalika wahayna ilayka ruhan min amrina, mun saukar maka ruhi daga umar daga al'amarin. Wato alqur'ani an ambace shi da suna ruhi li'annahu tahya bihi alqulub, zukata suna rayuwa da shi. Taksha'iru minhu juludul ladina yakhshawna rabbahum thumma talinu juluduhum wa qulubuhum ila dhikrillah dhalika hudallah yahdi bihi man yasha. Ruhan min amrina, sai Allah ce ma kunta tadri mal kitab, da can baka san ma menene littafin ba, wal iman, imanin ma baka sani ba. Walakin ja'alnahu nuran nahdi bihi man nasha'u min ibadina wa innaka la tahdi ila siratin mustaqim siratal lahi alladhi lahu ma fis samawati wa ma fil ard ala ila allahi tasirul umur. Wato zaka yi saurin fahimtan al'amura makamancin wannan idan ka yarda da cewa dukkan matsayi da annabi yake da shi, shi ya baiwa kansa ko Allah ne ya bashi? Dukkan matsayi da annabi sallallahu alaihi wasallama yake da shi, shin ya kai ya zama kishiyar Allah ko shi bawan Allah ne ko manzan Allah ne? Ashe tunda Allah daban, manzan Allah daban, to manzan Allah ba yadda za a yi tarayya da Allah cikin keɓantattun al'amuran Allah. Amma idan ka daga manzan Allah daga martaba ta bauta ya wuce nan, ya kai martaba ta zama kishiyar Allah, to wannan kuma shine zaka bashi siffofin da Allah kadai yake banta da su. To su ɗan bid'a abinda ba sa gane wake, sai su ga cewa ai manzon Allah ba kamar kowa bane ba. Yes, ba kamar kowa bane ba, ya dara kowa matsayi, ya dara kowa daraja, ya dara kowa falala, amma ya zama Allah. Yayin da zasu ce ba kamar kowa bane ba, sai ka ce kuma ba Allah bane ba. Su da suka ce ba kamar kowa bane sun yi gaskiya, kai da kace kowa ba Allah bane ka yi gaskiya. Na yadda da maganar ku cewa ba kamar kowa bane, doriya akan wannan na yadda da maganar cewa kowa ba Allah bane, kuma in kun faɗa haka to mun zama daidai ne da ku ba inda muka yi safani. Amma lokacin da ku kika ce ba kamar kowa bane ba, ya kai ya kishi ya ga Allah, to nan gurin mun rabu da ku kenan, dan mun san Allah shi kadai yake tallintal. Qul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad. Ai magana sai da in za a tattauna ta babu rigima a cikinta. To amma su da yawa daga cikin ƴan bid'a lokacin da suka ce ba kamar kowa bane ba, to suna mayar da shi kishiya ga Allah kenan, amma suna jin kunyar su faɗa haka kar ai musu inkari. To amma sai su mayar da shi kishiya din ta hanyar i'tiqadin yana da wata sifa wanda Allah kadai yake da ita, sanin gaibu Allah kadai yake da shi, ba kamar kowa bane ya san gaibu, ma'ana abinda suke so ba a fakaice ya zama Allah kenan. Illa iyaka Allah ne babban, shi kuma shine karami. Kaga wannan kafirci ne kalla, matsayin da yafi kowanne girma, ko cikin manyan matsayi da Allah bai wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, cikin wanda sauran annabawa ba su yi tarayya da shi ba, suna da yawa, amma fitattun su ga guda biyu: Alqur'ani da Isra'i da Mi'raj.
Al-Qur'ani al-Isra wal-Miraj a cikin ko ina sai Allah ya amfani da kalmar abdu da ya tashi bada labarin saukar da Al-Qur'ani yace alhamdulillahi alladhi anzala ala ala abdil kitab idan yace ala khalilihi al-kitab ala rasulihi al-kitab ala muhammadin al-kitab duk larabcin bai ba to amma menene sirrin kawo kalmar abdu din yanzu ga shi abdu ne amma an kai shi matsayin da bakiyatul ibadi ma wasaru ila hadha al-makan abdu ne amma an kai shi matsayin da sauran bayi musu kai ba rabbana ya kai ka kaje inda ba wani wanda ya je wanda kai da kafar ka kaje to amma kai shi wannan matsayin ya cire shi daga da'ira ta ubudiyya ya zama ilahantaka shine sirrin kawo kalmar abd tabarakallazi nazzala furqana ala abdihi saukar da littafin duk sai aka magana abdu haka isra'i din subhanallazi asra بعبده ليلا من المسجد الحرام الى المسجد الاقصى الذي باركنا حوله لنريه من اياتنا انه هو السميع البصير وانا الاسراء كده دغا مكه زوا بيت المقدس سي المعراج ايناك مغنن المعراج في القران كشكر بابا اني مغنى اسراء في القران سبحان الذي اسرى بعبده tafiyar dare wadda aka yi a ƙasa a kan al-buraq ina fata an fahimta a yi na kai magana su cikin ƙur'ani mai girma a yi na kai suratun da jami jamil jiddan da aka ce mai sun madana wala ƙadara ahu na zalatun ukura inda sidratul muntaha indaha jannatul ma'awa id yakshi sidrata ma yakshi ma zaga al-basar wa ma tagha laqad ra'a min ayati rabbihil kubra wannan duk magana mai iraji ce amma kafin nan idan ka faro daga farko wan najmi idza hawa ma dalla sahibukum wa ma gawa aw ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyuha 'allamahu shadidul quwa dhu mirratin fastawa wa huwa bil ufuqil a'la thumma dana فتدلى فكان قاب قوسين او ادنى فاوحى الى عبده ككلمه عبد تفتو فاوحى الى عبده ما اوحى ما كذب الفؤاد ما راى فاوحى الى عبده سبحان الذي اسرى بعبده الحمد لله الذي انزل على عبده تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ina fata an fahimta to dukan wadannan sirrin da ke cikin kalmar abdu a yi amfani da ta a kyale sauran kalmomi don a nuna abdu ne lakin laisa ka baqiyatul ibadi fil manzilati wal fadl wa uluwul makanati inda Allah ba daidai yake da sauran ɗaiɗaikun ibad ba wajen matsayi wajen falla wajen babban matsayi matsayin shi duk ya kira da sauran ibad don inda aka kai shi inda ba wani abdu ne da ya je cikin ibad to amma kuma hakan bai fitar da shi daga da'iran kasancewarsa abdu ba da haka alaqatuhu bainahu wa bainallah alaqatu abdin wa ma'bud alaqatu khaliqin wa makhluq alaqatu amirin wa ma'mur fallahu ta'ala huwa al-ma'bud wa an-nabiyyu sallallahu alayhi wa sallam huwa al-'abid fallahu ta'ala huwa al-amir والنبي صلى الله عليه وسلم هو المأمور فالله تعالى هو الخالق ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم هو المخلوق ده هكا علاقة شي تكاني شي الله علاقة شي تمي حلتا ده وندا هكا حلتا مي حلتا شيني الله وندا هكا حلتا شيني منزا الله مي أمرني شيني الله وندا هكا أمرني شيني وا منزا الله صلى الله عليه وسلم وندا هكا بوتر شيني الله مي بوتر شيني وا manzan Allah sallallahu alaihi wasallam wannan ita ce alaka su ba alaka ce ta ya zama abokin sa ya zama makusancin sa ya zama kishiyar sa yadda in bid'a suke kokarin su fada amma suke dan kaucewa ba za su fito da lafazin ba amma a ma'ana daidai suke da juna dan za su ji muridan su suna dan kawai wani an ce masa sharu sai su yoyi daga Allah sai kakanka ko ba su yi masa inkari ba ga wannan rashin ladabi ne shi ga Allah da haka ake faɗa sharifai a nan garin wai daga Allah sai kakanka wannan ganganci ne ai
kuma idan mutun yayi wannan ya zama ahli kuma ya zama babban masoyin manzo Allah ai sune ushaqun nabi sune kaza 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 wannan gundun ganganci ne wallahi tallahi wato akwai bukatar a jaddadawa al'ummar manzo sallallahu alaihi wasallam tauhidi dole a karanta da tauhidi shi yasa duk mai da'awa in baya karanta da tauhidi yana bata lokaci ka karanta da alwala ka karanta da taimama ka karanta da al-ghuslul janabati da duk abin da zaka karanta billahi zai in baka mutane tauhidi ka bata lokaci dan ba za su gyaru ba tauhidi shine ke karfafa alaka tsakanin mutun da ubangiji subhanahu wataala ya gane girman ubangijin da yake bautawa da ya san cancantar Allah na abota masa shi kadai ya san wahadaniyya ta cikin rububiyya da uluhiyya da fil asma'i was sifat subhanahu wataala wannan shine abin da sai in ya gyaru sannan sauran ibadu za su gyaru in wannan bai gyaru ba wata ibada da za ta makarbabiya a wurin Allah ta'ala wato jaddada mutane matsayin Allah jaddada mutane matsayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam domin matsayin Allah baya da kishi a cikin kowane abu duk abin da yake nasi ne to yake banta da shi wani baya tarayya da shi matsayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine mai shar'antawa shine wasita tsakaninmu da Allah na me yake so mu yi ba wani wanda zai kawo mana wani zikiri ko ibada mai sai in ta fito ta gangaro daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam to amma manzon Allah da yake yawo nan din ba abin sa shi dai manzon Allah kawai za a yi masa waka a ranar daren maulidi za a yi kirari a yi maganar nasabu shine wane ne dan amina a yi ganga a yi wane ne kawai wannan za a yi fa amma duk mai wurdi sai ya wurdin wani shehi ba na manzon Allah ba mai salati sai ya salatin wani ba na manzon Allah ba mai menene sai duk komai ba na manzon Allah suke yi ba tun daga wurdi har salati har addu'a har komai ba da manzon Allah ba na shehi wani da shehi wani da shehi wani shi manzon Allah sai ranar maulidi shi za a koro kissar sa an haife shi a ina ne an yi kaza an yi kaza an dauke shi an yi da an shayar da shi a bunun sa'ad an zaga kirjin sa an yi menene a kawo da hadisai masu kyau wani lokacin da hadisai dhaifai mawdu'ai wani lokacin an haife shi da yankakkiyar cibiya an haife shi da kaza da labari da menene ranar haihuwarsa wuta ta duniya duk gaba ɗaya ta mutu duk ruwa ya kafe wani ne wani ne kaga duk labarai na ƙarya waɗanda su suna ganin ban manzon Allah suke kuma kushe shi suke dan daga lokacin da kace a ranar haihuwa ta sane a ranar haihuwa ta sane wutar duk duniya ta mutu ruwan duk duniya ya kafe an shiga wahala ai wanda Allah ce wa barasallaka illa rahmatan lil alamin kace duk ruwan duniya ya kafe wutar duk duniya ta mutu ba wanda ya ci tuwo a ranar Allah fa ya sa ruwa ya zama shine rayuwa waje alna min alma'i kullu shay'in hayy ruwa da shi ake rayuwa sai kuma duk ya kafe wai kuma ana ganin wai ai bu manzo Allah kenan da wannan tatsuniyar mara tushe wanda kowa ne zauna a gida ya saka ta ya fada kawai aka ita yi wato wa ya fada a cikin addini tana sa a gane addini wa ya fada sai mu ji shi wane ne wanda za a sallama masa ne ko wanda ba za a sallama masa ba manzon Allah ya faɗa kaga an sallama in an bi ta hanyar diddigi da isnadi diddigi da isnadi manzon Allah ya faɗa amma a malam wane ne ya faɗa a shi wane ne ya faɗa a wane ne wane ne da wata nasaba kala kala daban-daban a ce wane ne ya faɗa wannan yana buƙatar a yi bincike sosai sosai duk ganganci ne wannan maganar kayan Allah na annabi ne da bahaushe ke faɗa duk ganganci ne wannan wallahi duk rashin ladabi ne ga Allah kuma rashin ladabi ne ga manzon Allah to kai banda abin kamalan yan bandiri mutanen da suke mandiri ba sa sallah wallahi ni na sha ganin su an gayyace su ranar suna suna kiɗa ana al'asar ba abin da ya dame su har su kai magariba ba su yi la'asar ba su yi magariba kawai su kira suke sanawa manzon Allah waka ai hawa gidan wani aliji ya ba su kudi to waɗannan ya zaka da su la ya tuna salata illa wa hum kusala to ya zaka da wannan Allah gane da ku matsalar wato dai dole ne ga ɗaliban ilimi dole ne ga malamai karantar da tauhidi ga al'umma karantar da tauhidi ko ka sa littafi na tauhidi karara kowa ya gane kamar kitabut tauhid kamar su al-usulut thalatha
kamar su al-aqidatu tahawiyya al-hamawiyya littafai wadanda suke na tauhidi na ahlus sunna wal jamaa ko ka dauko hadisan tauhidi cikin bukhari kitabut tauhid na cikin sahih bukhari ka karanta da mutane ko kitabul iman na cikin sahih bukhari ko kitabul iman na cikin sahih muslim ka sanya wa mutane su ji hadisan aqida su ratsa mutane su shiga balgo da jijiyar su ko ka sa tafsiri kana yi dan tafsiri ba yadda za a yi ka ci wata tazara baka zo kan wata aya ba wata cikin magana akan tauhidi to wannan sai mutane su fahimta amma idan mutum zai tafsiri da su sawi ba zai kai labari ba shi ba zai fahimta ba kuma duk wanda zai karanta ba zai fahimta ba billahi lazi duk wanda ya mayar da sawi shine marjahin sa a koyon tafsiri na ransa da Allah har ya mutu ba zai iya tafsiri ba ya duk iya fassara kalmomi zuwa Hausa fassara kalmomi zuwa Hausa wannan zai iya aja ya fassara kana da ka garza ba ya karasa to kaga shi bai fahimta ba kuma baka fahimta ba amma hakikanin tafsiri na fi sabilillah da za a yi bayani gwari-gwari wallahi ba dai sawi ba sai dai ka koma su Ibn Kathir sai Ibn Jarir al-Tabari koma su Qurtubi koma su littafai waɗanda suke masu rai masu ruhi ka samo hadisai cikin sahih al-Bukhari kitabut tafsir hadisai ya tara da suka fassara ayoyi da yawa cikin al-Qur'ani cikin sahih al-Bukhari ka san gudu to wannan sai a yi tafsiri na fi sabilillah wanda babu tatsuniya a ciki ba ita tatsuniya kaga a cikin azumi guda an sauke Qur'ani ko an yi izu 30 kai ka san ba tafsiri ake ba billahi lazi ba tafsiri bane duk wanda ya wai izu 30 a cikin azumi ko ya sauke Qur'ani ya sake zuwa ya rabi yayi sauka da rabi cikin Al-Qur'ani wallahi wasa ne wannan Allah wasa ne da ayoyin Al-Qur'ani kamata yayi istighfari ya tuba billahi lazi kamata yayi tuba kai ma da ka samu kanka a wajen kamata yayi ka tashi dan Allah wallahi Allah ce wa izara ayatul ladina yakhuduna fi ayatina fa a'rid anhum wa ta'khudhu fi mutamtan sura wasa da ayar Allah ka tsaya in zaka san bai tafsirin baya ganewa da shi da wanda suke ana yi fa mutane suna bacci ba a ganewa wallahi ku ji tsoron Allah tun mutun kafin ya mutu ya tsaya ya nemi ilimi sahihi ingantacce ba abinda zai tsamar da mutun sai al-ilmu an-nafi wal-amalu as-salih ilimi mai amfani da kuma aiki na gari shine abin da zai tsirar da mutum doriya akan imanin sa ubangiji ya mana gamdakatar ya gane da mu gaskiya ya ba mu ikon binta ya nuna mana ƙarya ya ba mu ikon kaushe mata assalamu alaikum